jawabi ne mai hankali shi yake ganewa muka makaratu shi ya fi kyau jahilci ba namu bane saka ka bincika karin maganar nan zaka gane me nake nufi matasan mu suna shaye shaye wanda ada ba hakan bane idan ka fada su zage ka nan gaba to ya zamu yi ne ana aure ana haihuwa gonaki suna karewa ba sana'a kuma ba ilimi ƴaƴan mu da wanne za su ji ne destiny may be so different you may be the luckiest in the future ko ba aiki akwai sana'a ko ba sana'a da zaman rayuwa ka san shi ilimi haske ne jahili ko baya gane haka zaka kai duka zakaranka an ce rakuminka cikin ido ake tsawurya ka tashi ka roki nufin Allah ubangiji zai taimake ka karatu shi yafi kyau jahilci ba namu ba.